Aya kan ya fi ga gona abin mali ya ni bamban cikku olu ka sai ga ko hukuma kuma la jama'a da yin ruwa muli mu mun sunu ni bane mu ko bulo no bla da finka mun kire aliyu musafa kire ni ya ni abubo gawo an ala ne ne ku amin la mu ga bana ne ki sike san da ni ni tara la ga ma wa mun ku ga dan sa ma wa mun ga ku ga inda kana ko ita kana ni sana ko ko mu ka akwai mun sai ni da go ma ali da tara ka ko ku akwai ne akwai ne ida dan ku ci ko wala sai ko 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 do ba ko ni ne ba ni tara la ga go dalin bu ya la ko do ne ni ku da ne ko ta ni mu ni ko ko ni ne ni ba ka ni ni a so ne ni ne ni sai ni ni san go fa ne ni ko na ko ya ko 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 ni Nineta,